Yawwa ka yanzu kuɗin nan sun shiga. Hello? Yawwa na tura miki kuɗin nan. Eh 5k ne. Ba damuwa. Yawa. Maza ya ki ciki ne wallahi normal. Akwai matsala fa a garin nan ba. Ya faru. Da za a ki ara mun 5k ko rance ko kyauta ko ba kuma me kawai ni in dai za ta samu kuma me ka bani ko kashi ko tarin su ba kawai ni 5k din ne. Wallahi mutumi na kama yin buraka wallahi ba ko sisi a wurin Allah. Abadan Allah ba ɗaya gari ne ya riga ya cuta wallahi ba. Jefa na je kana cewa kuɗaɗen na akawun nan wallahi Allah ka dan samu ko wallahi to zan samu koke ko tirki kai ba kuɗi ne gaba ɗaya gari ya cuta wallahi. yanzu ba wata hanya da za a dan ba da oda wallahi kuɗi sun kare ba kuɗi wallahi. Ba za mu samu ba da oda shadda. kai gaskiya na gode mutum ne. Godiya da ni fa. da yanzu ka tura wata Khadija Ibrahim Bakewa Haka ka sani ba. tari ne wannan Khadija Ibrahim Iya kai ne. ni ne Ka Khadija ta mana. na gode kawai ta zai cewa na gode Ka saurara. kai ki sharar masallaci za ka yi ta kasuwa Kai kan kuɗin ne na.